Ku amsa, shi ne amsa, sunansa, malam. Alarama, ɗan alarama, alarama, cikin alarama, sani da himma, yanzu ka soma. ADB, ADB, alkhairi, daga amsa, Kano ta motsa, daga motsawar ka Kano ta canza. Mata da maza duk sun bi geza, sai malam, Kano sai malam. Kuyo gundi ina NAPP, kuyo himma NANPP, kuyo alawa ku NCPC. Kar ku tsaya ku zo NPRP, a ceci Kano da ku NPDP. Sha'aban zai yi da ku SDP, Sha'aban ba shi da haushin APC. A ceci Kano shi ne manufar shi, kamsila har da ciyaman ya yi nishi. Sha'aban ya ce zai ba shi kudin shi, duka talauci Sha'aban zai yake shi. Malam, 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 kuma dan malam. Malam, renan malam, karamin su kuma babban su, dudin su sun san kafi su. Kai ka kirkawa ya nuna ka ba su, wani barin ma kai ne sanadin su. Malam Sha'aban, Sha'aban Ibrahim, ga wakili na zo a gani. Ku amsa, shi ne amsa, sunansa, malam. Alarama, ɗan alarama, alarama, cikin alarama, sani da himma, yanzu ka soma. ADB, ADB, alkhairi, daga amsa, Kano ta motsa, daga motsawar ka Kano ta canza. Mata da maza duk sun bi geza, sai malam, Kano sai malam. Kuyo gundi ina NAPP, kuyo himma NANPP, kuyo alawa ku NCPC. Kar ku tsaya ku zo NPRP, a ceci Kano da ku NPDP. Sha'aban zai yi da ku SDP, Sha'aban ba shi da haushin APC. A ceci Kano shi ne manufar shi, kamsila har da ciyaman ya yi nishi. Sha'aban ya ce zai ba shi kudin shi, duka talauci Sha'aban zai yake shi. Malam, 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 kuma dan malam. Malam, renan malam, karamin su kuma babban su, dudin su sun san kafi su. Kai ka kirkawa ya nuna ka ba su, wani barin ma kai ne sanadin su. Malam Sha'aban, Sha'aban Ibrahim, ga wakili na zo a gani. Kuma gwamna na zo a gani. Gwamnan gobe sanar da wani. Malam, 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 malam. ADB, ADB, ADB. Malam Sha'aban Sharaɗa. Ku amsa, shi ne amsa, sunansa, malam. Alarama, ɗan alarama, alarama, cikin alarama, sani da himma, yanzu ka soma. ADB, ADB, alkhairi, daga amsa, Kano ta motsa, daga motsawar ka Kano ta canza.
geza. Sha'aban sharaɗa. Mata da maza duk sun bi geza. Sha'aban sharaɗa. Sai malam Sha'aban Kano sharaɗa. sai malam Sha'aban sharaɗa. Kuyo gundi ina NAPP. Sha'aban sharaɗa. Kuyo himma NANPP. Sha'aban sharaɗa. Kuyo alawa ku NCPC. Sha'aban sharaɗa. Kar ku tsaya ku zo NPRP. Sha'aban A sharaɗa. ceci Kano da ku NPDP. Sha'aban sharaɗa. Sha'aban zai yi da ku SDP. Sha'aban sharaɗa. Sha'aban ba shi da haushin APC. Sha'aban A sharaɗa. ceci Kano shi ne manufar shi. Sha'aban sharaɗa. Kamsila har da ciyaman yayi nishi. Sha'aban sharaɗa. Sha'aban ya ce zai ba shi kudin shi. Sha'aban Duka sharaɗa. talauci sha'aban zai yake shi. Sha'aban sharaɗa. Malam, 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 Sha'aban sharaɗa. malam, kuma dan malam, Sha'aban sharaɗa. malam, renan malam, Sha'aban sharaɗa. karamin su, kuma babban su, Sha'aban sharaɗa. dudin su, sun san kafi su. Sha'aban Kai sharaɗa. ka kirkawa ya nuna ka basu. Sha'aban sharaɗa. Wani barin ma kai ne sanadin su. Sha'aban sharaɗa. Malam sha'aban, Malam Sha'aban sharaɗa. sha'aban Ibrahim. Malam Sha'aban Ga sharaɗa. wakili na zo a gani. Yawa, ku amsa, Sha'aban shi sharaɗa. ne amsa. Sha'aban sharaɗa. Sunansa, Sha'aban sharaɗa. Malam. Sha'aban sharaɗa. Alarama, ɗan alarama. Sha'aban sharaɗa. Alarama, cikin alarama. Sha'aban Sani sharaɗa. da himma, Sha'aban yanzu sharaɗa. ka soma. Sha'aban sharaɗa. ADB, ADB, alkhairi. Sha'aban sharaɗa. Daga amsa, Kano ta motsa. Sha'aban sharaɗa. Daga motsawar ka Kano ta canza. Sha'aban sharaɗa. Mata da maza duk sun bi geza. Sha'aban sharaɗa. Sai malam Sha'aban Kano sharaɗa. sai malam Sha'aban sharaɗa. Kuyo gundi ina NAPP. Sha'aban sharaɗa. Kuyo himma NANPP. Sha'aban sharaɗa. Kuyo alawa ku NCPC. Sha'aban sharaɗa. Kar ku tsaya ku zo NPRP. Sha'aban A sharaɗa. ceci Kano da ku NPDP. Sha'aban sharaɗa. Sha'aban zai yi da ku SDP. Sha'aban sharaɗa. Sha'aban ba shi da haushin APC. Sha'aban A sharaɗa. ceci Kano shi ne manufar shi. Sha'aban sharaɗa. Kamsila har da ciyaman yayi nishi. Sha'aban sharaɗa. Sha'aban ya ce zai ba shi kudin shi. Sha'aban Duka sharaɗa. talauci sha'aban zai yake shi. Sha'aban sharaɗa. Malam, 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 Sha'aban sharaɗa. malam, kuma dan malam, Sha'aban sharaɗa. malam, renan malam, Sha'aban sharaɗa. karamin su, kuma babban su, Sha'aban sharaɗa. dudin su, sun san kafi su. Sha'aban Kai sharaɗa. ka kirkawa ya nuna ka basu. Sha'aban sharaɗa. Wani barin ma kai ne sanadin su. Sha'aban sharaɗa. Malam sha'aban, Malam Sha'aban sharaɗa. sha'aban Ibrahim. Malam Sha'aban sharaɗa. Ga wakili na zo a gani. Sha'aban sharaɗa. Kuma gwamna na zo a gani. Malam Sha'aban sharaɗa. Gwamnan gobe sanar da wani. Malam Sha'aban sharaɗa. Malam, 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 malam. Malam Sha'aban sharaɗa. ADP, ADP, ADP. Malam Sha'aban sharaɗa. Malam sabon sharaɗa. Haya kai. Malam sabon sharaɗa. Gwamna muka so ka fito. Wannan ra'ayin na kanawa ne na a raya gida. Malam Sha'aban sharaɗa. Gwamna muka so ka fito. Kanawa ne kuma ra'ayin Na ce malam sabon sharaɗa. Gwamna muka so ka fito. Yawa, ku amsa. Sha'aban Shi sharaɗa. ne amsa. Sha'aban sharaɗa. Sunansa. Sha'aban sharaɗa. Malam. Sha'aban sharaɗa. Alarama. Ɗan alarama. Sha'aban sharaɗa. Alarama. Cikin alarama. Sha'aban Sani sharaɗa. da himma. Sha'aban Yanzu sharaɗa. ka soma. Sha'aban sharaɗa. ADB, ADB, alkhairi. Sha'aban sharaɗa. Daga amsa, Kano ta motsa. Sha'aban sharaɗa. Daga motsawar ka Kano ta canza. Sha'aban sharaɗa. Mata da maza duk sun bi geza. Sha'aban sharaɗa. Sai malam Sha'aban Kano sharaɗa. sai malam Sha'aban sharaɗa. Kuyo gundi ina NAPP. Sha'aban sharaɗa. Kuyo himma NANPP.
NPP Sha'aban ku sharaɗa. yo alawa ku yan CPC Sha'aban sharaɗa. kar ku tsaya ku zo yan PRP Sha'aban a sharaɗa. ceci Kano da ku yan PDP. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah sama yana gidan ne. Salamu alaikum. Waye ke bugo min gida? Malam barka dai. Ai ni ne. Daga ina malam? Wallahi kun kare. Ai ni ban gane ka ba. Ai hakuri mana. Ka saurare ni ka ji da abin da na zo. Malam bane. Nan gidan fara higa ka zo. Ba gidan bakan higa bane. Ina jin ba ku ne yan bakan higa bane ne? Masu baki ni fa yaudara ta akai. Aka jaji wani aka rifta ni kuma na gane cewa dama da aka rifta ni ma shigo ba zuri akai mu. Ai ko ka rubutu billahi lazi ka rubutu ban Allah ani tsoron ka nake ji dan girman annabi dan girman rarara sallallahu alaihi wa sallama dan dauda ka bude rara ka ai mun masoyan annabi ne a tunda kace annabi ne ke tafa da kai ban Allah ina jin ka wani tsinannen aboki na samu la ilaha illallah mayaudari macuci munafiki kai Allah raba mu da su wato wata waka aka yi ka san dimbula sun yi waka ta kaza cikin me suka dimbula ma wallahi 200 suka ban kana to mata fadi amma ni wakar amma kai dai ubangiji Allah kai dai Allah ya tattaro a wallahi dole tsine maka ya hakuri to na hakura ai Allah yana son me yafiya wai ka tambaya ba kwaya suka zuba ma ba ni dai na tabbatar da cewa ana bin malamai akai na yawa kuma sannan na biyu bari in ga ma wata bayan malamai da kwaya ya aka ji to ka gane maganar nan ina jin ka yanzu tsabar munafurci ma ni wakar ba a kunnan ita naji ba sai daga karshe nake gane cewa ashe ni mai gida na maganin kuka na ake zagi kuma har wani ya dama ake ana zuwa ana faɗa ai mun raba kanu da rara ai mun munafurci mutumin yanzu mun rubta shi to bari in ga maka billahi lazi in banda ka ce Muhammadu Rasulullahi da ban yi ne an saurare ka ba yanda Dauda ka huti rara tatin suke kaunarka an gano maka alkhairi sun zo sun gano maka alheri alaji sun zo sun dora ka a wannan tafiyar bakar higa me za su baka wai in daina tafiyar Sha'aban wai ka dai wai in wannan wancan ƴaƴan bulayin to a gaba na Dauda ka huti rara a tafiyar nan ta tatin mata da maza ya bai mutum ya fi 50 a gaba na kullum mota me za su baka to kai ne kake wannan magana me na kasa ice da bai na sama kar ka manta dimbulawa ma ba ko keke ba su da shi kuda ma bin sa yake a gidan sun yi magana ba a dauka amma shi ya dauko shi bai mota to su da suka zo suke maka wannan roman bakan su ma mun su kawo in su kai an halas su kawo motar da muka ba su da miliyoyin da muka ba da kai min alfarma ka taimaka ka roki rara ya hakuri kuma na dauki alƙawarin duk wanda ya zaki sake zagin ogan mu alƙur'an mun fito mun zage shi ko uban sa wai kai dan mai cin uwarsa albihirin kamalan Kano ai kakakka ta yake saka matan na tuba ba ta rasa miji haka ne ai Dauda je mun zauna da shi haba ka ce Mr President Allah ya saka na tatin kace ai Kanu mun san namu ne ai mun san ba halin sa bane wata mata san ni na sani alhamdulillah yace ai mun yabe masa daman me yabiya ne yace kuma tafiyar tatin yanzu an ma SA amin ya tsaye wallahi sun ma ya tsaye to kaga yawancin da mantan tukunya kasa sai dai kariya da wani sai dai kariya da waya da wani ko baya yi albirin ka ai sun ga tafiya ka dodar ka hau layi ai suka ce wai sun maka koma da ko wai sun ga bayan ka sai da ce to sai dai ka juya bayan Allah kuma tafiyar Sha'aban sharaɗai yanzu muka fara mutukar muna duniya in Allah ya ya zama gwamna a Kano yan adawa sun ji kunya kuma da wancan din mai kyau na arewa Allah ya sai faɗi inda duniya ta saka ba an wa ala wannan ba majalisa ba an wa abala majalisa duk za mu zabe to kai ma fa da tunanin da ake saboda educated irin naka baba Kano kai ma fa da majalisa kai da akwai Naziri dan Hajiya ma ya fito takara to ka gani to kai ma educated irin naka da kai da ya girgirma wani ma ce akai da zan wakilci geza daga basawa yanzu ana da allafa ana tattaunawa ko zan roke su ne saban wara da jakin kudu wallahi ai fa da mun cika za a wakina da na cika za ai kuma ai in baka sani ba ai rara ba da mun ai ba Allah ne baya cuta ba ai wanda ga guje ake kani wut ban taba ganin dan halal irin Dauda ka hutu rara ba dan Allah dan annabi ka rigo sani wane ne ka ai yanzu ga mota ne yanzu mota ta zan dora ka daga nan ba inda zan kai ka sai zuro in je in ce to ga mutumin nan kwaya suka zuba ma ba zai maran ba alaji ai mare shi ba dai zagin da zaka yi ma ba taba ce ma ufan ba kuma ba zai sa a kama ka ba to kuma iya yanzu ga kanunawa ya dawo ya gane gaskiya ya san cewar wannan abu da kuka yi masa cutarsa kuka yi kuma ba abin da za ku bayi naira 200 da kuka bayi wai 200 da kuka bayi ku zo karɓi kayan ku wallahi wannan tallan da ya muku na miliyan 3 ne a daraja irin ta wannan babban jarumi na mafi mai ziganin to na rade da Allah da wannan mafi mai ziganin na fi kai
na rantse da Allah dai ran da ku kiyaye Dauda ka wuce rara ba mun hawo media ni mu da ku ba sulhu ba ragawa Allah na rantse da Allah mu da ku ko ai tsiya ko tsiya billahi la ilaha illa Allah ku mun fadar mu in sun ce a zuba ku zagi namu mu zagi naku ai abun ku ba afi yanda ake kallon abun ku haka an fi na kallon nan ba to billahi la ilaha illa huwa ina ga muku namu ogan yafi naku kuma ku zo mu zuba mu gani mu tafiya a gani mu da ku suwaye masu nasara Ran Fatima da an ka taba abinda na yasa na kira ka nan shine yau ina so zan fasa kwai ne Musa ka taba na san ka da tone yau kuma wa zaka fasa kwai yauwa baiwa Allah na Hajiya Aisha Humaira yau ita zan fasa kwai Musa ka taba ba ruwa na ba da hannu na a ciki ai Hajiya Aisha Humaira abinda take a boye tana yi a boye ba ta so duniya ta sani yau zan fasa kwai kowa ya sani Musa ka taba na rantsa da girman Allah babu ruwa na ana mata ma Aisha Humaira kuwa ta sa daure ni yau sai na fasa mata kwai ina raba ka Musa ka taba ni ba ina biya maka ina raba ka shiga shari ba shanu ni baran bata ma Aisha Humaira kuwa ta sa mun duka yau sai na fasa mata kwai to wallahi ba da hannuna ba ni dai babu uwana saboda mutuniyan nan kaga tana ta yin wasu abu a boye tana ta yi a boye ba ta so duniya ta sani don haka ni kuma yanzu zan sarallabo in faɗa a duniya kowa ya sani ni dai na giya maka daga ran da ka fasa mata kwannan to mun yi haka ba ni ba kai kowa ya kama hanyarsa wato bata ma Hajiya Aisha Humaira kaga za ta tafi gidan marayu sai ta ba su tallafi ba ta so a sani Hajiya Aisha Humaira za ta nemi masu ƙananan sana'a ta ba su jari ba ta so a sani Hajiya Aisha Humaira za ta bi mata na gida wanda ba su da jari ta ba su jari domin su dogara da kansu ba ta so a sani Hajiya Aisha Humaira in dai aka ce kai masoyi ne na jami'ar waka Dauda ka hutu rana za ta yi ma abin arziki ba ta so duniya ta sani don haka yau sai na fasa kwai kuma wannan kaɗan na gaya ma sauran zan ƙara fasawa amma sai nan gaba. Ta ka saba inda akan Aisha Humaira ne. Ci gaba da bayyanawa. Ai Aisha Humaira a ta ƙarawa hauna. Dama shi imani a zuciya yake. A zuciya yake. Wannan gaskiya ne. Shi kuma manzo Allah da masa ce in za ka kyauta. To kai har kuma bata san kai ba. Alhamdulillah. To Aisha Humaira haka take. To alhamdulillah. Ba ta so duniya ta sani amma na faɗa. A'a ta ka saba ai kai daidai. Kuma daga yanzu ni na koma ka caɓa garkuwar Hajiya Aisha Humaira. Ai haka muke da kai. Kaga Allah tunda taya. Wallahi tunda taya.